Bismillahi rabbana malicin na, sarki wanda ya yi ummi da abanna, ya sa gare shi mun ka zamto bayin na, lamarin rabbana akwai shi da ban tsoro. Da tsira gurin habibu rasulullah, annabi dan amina sannu aminullah, nurin zati da sannu shafi'ullah, dan ka aka yi duniyar da muke tsoro. Shi lamari na duniya ba tabbas ne, wani sa'in a ganka ga ka kana zaune, wani loton a ganka ka zama gawar nan da mutane suke gani har su ji tsoro. Mutuwa wajibi gare mu musan wannan, lamarin duniya akwai shi da ban tsoro. Haɗa ma daina yi cikin lamari na ta, kar ka saki har ta saka ka kunyanta. Duniya ka bi ta sannu da aikinta, duk wa'azi na maluma kai sauraro. Za ya tsere wa kushewa, duk wani tanadi da kai a cikin duniya, shi ne lahirar ka za ka yi sauraro. Kar ka sake abokanan ka su ruɗa ka, da duka abun da kansa ba wata sambarka. Mai halaliyar ka kyale wata harka, da duk haram yake ciki sai ka ji tsoro. Mutuwa wajibi gare mu musan wannan, lamarin duniya akwai shi da ban tsoro. Magabatanmu ya kamata mu yi koyi da duk irin abubuwan nan da suke yi, in mu rike su kaga ko ba wani shayi da za mu je a lahirar mu muna tsoro. Murtala ta ni anan zani takaita, a cikin baitukan da na yi a waƙata. A gari na Gusau nike sai ku fahimta, Allah ya tsare ni bana wani tsoro.